To, idan har ka san kana amfani da data, wannan bidiyon naka ne. Ka tsaya ka saurare shi. Insha Allahu daga yanzu ka gama kuka akan matsalar data. Saboda za ka iya ka sai 3.5 data na gig, 3.5 gig a 500 kacal, kuma kwana 7, sati ɗaya wato. Za ka iya sai 7 gig kwana 14 a naira 1000. Wannan bidiyo yana da kyau ka tsaya ka saurare shi da kyau domin ka magance matsalar data da ake fuskanta da ta a wannan lokaci na tsadarta. Ga wata hanya na samo mai sauƙi wadda za ka sayi 3.5 gig a 500 kacal, kuma sati ɗaya. Idan kana kallo na ne a TikTok, zan ajiye maka link na wannan application ɗin. Ka je ka yi downloading ɗin shi, ka yi rijista da su, ka dinga sayan data arha kacak. Idan kuma a Facebook ne ma, zan ajiye maka link. In a YouTube ne ma, in ka duba comment section za ka ga link ɗin. Ku garzaya ku yi amfani da wannan data, tana da sauƙi kuma tana da ƙarfi.